Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu. Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ta umarci Hukumar Zaɓe mai zaman kanta (INEC) ta bayar da damar yin amfani da katin zaɓe. Katin zaɓen ya zama na wucin gadi na zaɓen da za a yi na ranar 18 ga watan Maris. Zaɓen da za a yi na gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki na jihohi. Alƙali Samuel Orhonko ne ya bayar da umarni a lokacin da yake yanke hukunci a kan ƙarar da wasu fusatattun 'yan Najeriya suka shigar ta neman a yi amfani da katin zaɓe wucin gadi a babban zaɓen da za a gudanar a maimako na dindindin. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin kawo muku cikakkun rahotanni daga Hukumar Zaɓe ta INEC. To jama'a, ku ƙara karkaɗe kunnuwanku domin ci gaba da jin rahotannin namu. Alƙali Peter Orhonko ya ce an bayar da umarni ne biyo bayan kasancewa masu shigar da ƙara suna cikin kundin hukumar INEC. Sai da alƙalin ya ce bai amsa buƙatar tasu ta uku da take cewa kowane ɗan ƙasa a ba shi damar ya kaɗa ƙuri'a da katin nashi na wucin gadi, yayin da Victor Opele yake cewa hukunci nasara ne ga duk wani ɗan Najeriya da suke shan wahala yin rijistar zaɓe. Ya ce ya kamata duk waɗanda suka rijistar zaɓensu ba ta fito ba, ya kamata a ba su dama domin su yi amfani da katinsu, su yi amfani da katin ba dindindin ba. To masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora.